Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Shigo mana. Aha. Wajen sele ka zo? Kwarai kai ne Sele? Ah, ga Allah bai sele a. Okay. Barka dai. Yawwa, barka dai. Dan iya zama? Okay, to shikenan. Bismillahirrahmanirrahim. Me yake tafi da gani? Ina gajiya? Lafiya kalau. A Sele, labarinka na jiyo cewa acting ɗinka yana yin kyau sosai. To shi yasa sai na ce gaskiya ni ma bai kamata a bar ni a baya. Ina da wani fim mai suna ɗan ƙauye. Sai ya kamata a zo in baka script ɗin ka karanta. Na? Selen? Dan kauye kuma? Ni kun ya haɗa da wani labari na dan kauye. To ai ko ni nan na girme irin wannan labari. Mutum biyu ne a fim ɗin. Dan ƙauyen akwai dan ƙauye wanda yake zaune a cikin birni ko kuma dan ƙauye wanda yake zama a ƙauye. A script ɗin da ka tuwo da shi, idan ni ne dan kauyen za ka koma da script ɗinka. Ko kuma ka canja ni ka mai da ni mai cikin garin shi wancan. Sweet! Don ba abin da zai kai shi ko ba. Magana ka yi script ɗin ina superstar. Yaushe zan je ni ina shiga cikin ciyawa cikin kuwa. To shikenan ba damuwa za a je ka na birnin. Bayan haka kuma ina da sharuɗa. To, Ina da sharuɗa. to ina jin ka sai. Sharaɗina shine kes ma tukuna duk hoto ɗaya in za a haska ni hoto ɗaya naira 20,000 ne. What? Naira 20? Ko ana nufin kowane hoton an haska ka kawai? Sele ne fa. Ni ka gani tun da na yi fim da Naziru sarkin waka tun daga nan ni na tsaye da kawai aikina idan za ka ɗauki duk hoto ɗaya naira 20,000 idan ya yi ma to idan bai ma ba kuma ka tashi ka tun da na yi fim da Naziru sarkin waka tun daga nan na zama sanar da ke. Ka yi fim da Naziru sarkin waka? Kore da gaske. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wani fim ne haka Sele? Labari na. Ba ka kallon labari. Kuma Ni ne nake kallon labari na. Tare suka yi. sai kuma sauran sharuɗa da za ka iya bi. Sharaɗi na farko idan ka ban script in na karanta. Ka gama idan aka je gurin aiki ba na cin yawan surutu. Ba na so a ka gyara a nan gurin ba ka ba na son wannan. Ka bar ni kawai duk abin da na kawai ne kawai daidai. Ba na son gyara. Ba na son yawan surutu. Idan kana min da yawan surutu zan bar ma aikinka kuma za ka biyan kuɗin aikina. Bayan haka duk foto dai idan aka ɗauke ni zan je in huta za ka nema min mai rike min faro da lema da kuma rufaida Guda uku. Rufai da yogurt. duk foto ɗaya idan na yi duk foto ɗaya idan aka ɗauka Ina za jin ka ka ajiye min rufaida yogurt guda uku za ka ajiye min mai rike min lema da mai rike min faro. Ko da yake inda ka ce ka yi fim da Naziru sarkin waka. Zan yi mamakin wannan tsada. Labari na. To, yana koyi sai dai kuma ina bibiyar labari na daga Simon har iso. What? Ko ban ga inda daga fuskan ka ba. Ya haka ta faru ne. A cikin labari na akwai inda Naziru sarkin waka yake fitowa ofis ya hau mota Na. ya fita sai a kira shi a ce mai yalla boy ofis babu zaman lafiya ba. Na ba. Sai ya juyo ka kalli daidai wannan gurin Na kalla ni ko na kalla. ka kalli daidai gurin da yake tafiya a mota ya juyo Sosai ma kuwa. ka kalli kan titin nan da aka dauke Ras ma kuwa. wai ina nan a wannan gurin Kamar ya ban gane ba fahimta da ni. Kana gurin kana motar ne ko kuma dai ina nan a wannan gurin a bayan kyamara a lokacin da ake wannan daukar ka What? Bayaji! Banza mutum wofi.